To, wato na fuskanci wannan mutumin so yake ga bayan mu ko? Bayan tax na baya wanda ya dora mana yanzu har buga sabo 2026 kai bai fara aiki. To wannan mutum fa idan muka samu ido nan gaba wasu sabbin tax zai kirkiro mana wanda hankalin ba zai dauka ba. Kai nan gaba har da tax na jan jinin jikin mu za a yi. Wannan mutumin zai iya sa a kirkiro wata allura a zo a kafa mana ana jan jinin mu a matsayin ita ma tax ne. Saboda wannan mutum akan kuɗi ba abin da ba zai iya ba, amma bai kamata a ce mu zuba ido muna kallon wannan abun ba ya kasance. Jama'a sabo shekara ne zai fara, kafin ya fara me zai hana mu tare hanyar da zai je sabo shekara a datse wannan hanyar. To amma ni fa kan ma kai mamaki wannan tax din fa in ka sake ba wai din Najeriya ma za a abun nan, wasu mutane za a sa wannan tax din fa, saboda wannan mutumin na tabbata yana da kabilanci. Wallahi zai iya ware kabilarsa ya sa mana iya mu kare, amma dai to Allah dai ya samu dace kawai.